Wala ya wala. Ana cin gona. Wallahi to da za a yi ne aikin sai hankali. Ya zaman nan ta bane. Da mun akwai matsala. To kaga ko Gaskiya sai dai addu'a. dama kai dai muka jira. Wallahi sai dai addu'a. Mun ce yayi malam kana ciko. watan nan an ce abin ga warisi wala kana. Wallahi wake amma an samu magani ai gona na ji ruwa gaskiya. Allah ba ni a ban ko ruwan sa. Malam bai sallah. Malam lokacin sallah. Malam bar magana ruwan nan malam bar ai sallah tukunna. Yayi malam lokacin wucewa ya kai. Bari ayi sallah. Bar ai sallah. Kuna ganin yanzu da lurin bangare ba ya shigo la ba ai sallah asar ba muna jira Bismillah ku fara sallah mu. bismillah Ajira ba sallah. bismillah malam ba a gaya wa ɗan yau yau. Allahu akbar Ya. Allahu akbar ربنا ولك الحمد Allahu akbar Ba a gaya wa ɗan yau yau. Ayo, Mak.